Sefa na miliyan 11, 12, 13, 14, 15, 16, ka gani 17, 18, 19, miliyan 20 ne ma, amma nan dai miliyan 19 ne. To aboki, ɗan uwa, 'yar uwa, ka taɓa mallakar Sefa miliyan 20 a rayuwarka? Kuɗi fa su ne rayuwa. In ba ka da kuɗi ka zama matsala. In ba ka da kuɗi ko cikin 'yan uwanka ma ba ta kai ake yi ba. A gidanku ma in ba ka da kuɗi, in ƙaninka ya fi ka kuɗi, sai a yi shawara da shi kai a ƙyale ka. Sai tarin shekaru da gashi a fuska amma ba ko sisi. Ko kuma kana so ka yi kasuwa, yara ƙanana sun fara kasuwanci a gabanka sun zama wasu. Kai kana nan sai tarin shekaru, uwa tarihi, amma ba ko sisi, ba kuɗi. Ko kana so ka mallaki mota ko fili ko gida, ba ka da gida, kana gidan haya. Ko ka bar iyalanka ka tafi wata ƙasa neman kuɗi shekara da shekaru, amma ba ka samu kuɗin ba, kuma na dawowar ma so suke su ma wahala. Kullum in an samu ƙarshen wata sai dai a aika ma iyalai. Sana'a kake yi ka ɗauka saman kai kai ta yawo cikin rana ana ta buga-buga, amma har yanzu dai kuɗin sun ƙi samuwa. Ko gadi kake, ko aikin kamfani, ko na gwamnati, ko aikin ƙarfi kake yi, kullum haka ake ta fama. Ba ka wancan gari, ba ka waccan unguwa, ba ka waccan ƙasa, ba ka wannan yanki, ana ta fama dai. Iyalai ma kansu sun gaji da ƙorafi. Ka zo ka ga iyalanka, ka ga iyayenka, mahaifiya, mahaifi, 'yan uwa duka. To wannan sirri in dai ka aikata shi, darajar manzon Allah, za ka mallaki miliyan ɗai, miliyan 20 na Sefa. Ko naira na miliyan 20 ko dala. Kowanne kalar kuɗi niyya za ka saka. Ka samo kaucin zaitun, kaucin mangwaro, kaucin aduwa, sai ka dake su, sai ka zuba su cikin bokiti. Babban bokiti za ka samu mai murfi, sai ka zuba su ciki. Sai ka zo da tafuttul jinni guda ɗaya, sai kiko mai kai 12, ka kwance ka juye cikin bokitin, sai ka rufe, ka sa a ɗaki mai sirri, sai ka aje ka dawo gefe. Cikin ɗaki in ka aje shi gabanka ka rufe ɗakin, sai ka dawo gefe, sai ka yi lazuminka na innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Za ka yi wannan lazumin ƙafa 100 daidai. Sannan sai ka yi tafuttu fu'adakal ayyama fata wa tanhitu jismuka sa'ati nahata. Tafuttu fu'adakal ayyama fata wa tanhitu jismuka sa'ati nahata. Shi kuma ka yi shi 20,000 da 4,000. Ka ga in ka haɗa zai zama 100,000 da 20,000 da 4,000. Kana kammalawa nan take buɗe bokitin ka ga miliyan 20.